warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanku da wannan channel. A wannan bidiyon za mu nuna muku yadda ake creating token. Token zaka kirkiri token din kanka da kanka, kai ma in ka kirkira wasu za su siya. A wannan bidiyon za mu nuna muku yadda ake creating din token. Zaka creating din token dinka na kanka da kanka. Da farko, idan ba ka da Trust Wallet, za ka je ka yi downloading Trust Wallet a Play Store. Ka yi creating account da ita, su baka first press ɗin ka ajiye. Bayan ka yi creating ɗin Trust Wallet, za ta kawo ma kamar nan. Ta kawo ma kamar nan ɗin kanan home page ɗin ta ne. Ka ga wannan ita ce Trust Wallet. Bayan ka shigo Trust Wallet, kuma kana son kai creating token ɗinka da kanka da kanka, wanda kai ma token ɗinka zai iya zuwa deskirina. Bayan creating ɗin token ma, za ka iya creating airdrop naka na kanka. Airdrop irin wanda za ka ga an saka a Telegram, a ce kamar yadda aka yi airdrop ɗin Dog, Airdrop, Notcoin, Airdrop, da ɗin sauransu. To, ta nan hanya ake creating ɗin token da airdrop, kamar za ka yi na kanka da kanka, har wani ya sai token ɗinka, ko kuma wani ya shiga airdrop ɗinka ya ma tax. Da farko, idan kana so ka yi creating ɗin token ɗinka na kanka da kanka, abin da za ka yi na farko shi ne, bayan ka ɗauko Trust Wallet ka buɗe ta, ta kawo ma kamar nan. Za ka zo ka danna wannan wajen daga ɓangaren dama daga ƙasa inda aka saka discover ɗin nan. Gashi nan? Nan inda aka saka discover ɗin nan. Nan za ka danna. Bayan ka danna haka zai shiga da kai. Bayan ya shiga da kai sai ka zo ka ɗin nan wajen search ɗin nan. Gashi? A nan za ka zo ka rubuta PINKSA, Hikasa dot finance dot finance dot finance. Sai ka danna alamar sacin. Bayan ka danna alamar sacin zai yi sacin. Bayan ya gama sacin zai kawo ma waje kamar haka. Idan ya kawo ma waje kamar haka, abinda za ka yi shi ne, a nan wajen idan kai sabo ne, nan za ka ga ya ce ma connect wallet. To, sai ka danna connect wallet ɗin zai ma connect wallet. To, ba sai na muku bayani ba, za ku iya karanta nan mai aka rubuta. Nan wajen, gashi? Nan. PINKSA help everyone to create their own token and the token sell in few seconds. In ka karanta anan ma za ka fahimta. Sai ka yi scrolling ƙasa, sai za ka ga bayani irin gashi support chain irin blockchain inda za ka iya kirkira token a ƙarƙashinsu. Gashi nan Solana, Base, BNB, Binance kenan. Nan duk bayani ne akan. To, duk ba nan ba ka zo ba. Abin da za ka yi creating token ɗinka, ko kuma ka yi creating airdrop na Telegram, sai ka zo nan. Sai ka danna wannan dot ɗin na sama. Guda uku nan daga ɓangaren dama daga sama. Gashi. Nan za ka danna. Idan ka danna nan wajen, za ka ga bayani. Yawwa. Gashi na kawo mana. Yanzu gashi nan, na farkon nan. Wannan na farkon, shi launchpad ne. Gashi, wannan na farkon. Ya yi cewa launchpad. Ma'ana, a yi launch ɗin sabon token. Za ka zo. Kamar dai launch full na Binance da Bitgate da dai sauransu, haka yi tsarin launch pad yake
don ba a yi launching din sabon token za ka zo ka saka wani amount na kudin ka ga siya ya baka wani amount mai yawa. Hey pink meme ga shi nan, shi ma shi ne inda za ka yi creating din token ɗinka da kanka. Wannan kuma shi ne telegram bot, wannan kuma pin lock security, nan kuma da airdrop inda ka yi participating airdrop nan kuma token. Duk ba shiga kowanne one by one a muku bayanin yadda ake amfani da shi. Misali bari mu fara shiga kan launch pad din nan na farkon nan. Gashi nan na farko mai wanda aka sa launch pad, bari mu shiga. Yawwa, menene launch pad? Aka ce launch pad a pingsell.finance yana nufin cewa pre-sell. Aka ce pre-sell ana nufin cewa za ka yi zo lokacin da za a yi creating din token. Lokacin token din idan yana nan tun lokacin kafin a yi list din token din a irin deskarina a ina ne, to kafin a kai shi irin sex a kai can dex, to a nan pre-sell masu koyon din idan ka sai na dala ɗaya misali token din a tun a nan za a baka token din da yawa. Kai kuma yana shiga kasuwa ba sai ka yi tiredin ba, saboda me an baka shi da yawa kana zuwa saida za ka, shi ne pre-sell na farko kenan. Yawwa, bari mu kuma mu bayani akan abu na biyu, menene wannan pink meme din na biyun nan. Gashi wannan na biyun wanda aka sa pink meme, sai ka danna kan shi. Yawwa, creating token a nan ma shi ne inda za ka yi creating token da nake faɗa muku. Ka gani, za ka zo ka yi creating token ɗinka na kanka da kanka wanda kaman mutane za su rinƙa siya. Gashi za ka danna inda aka sa create token ɗin nan. Gashi nan nan kuma token list, irin token in ka danna wajen za ga irin token ɗin da wasu suka ƙirƙira har suka aka kai shi kasuwa. In ka shiga za ga abin da ya kamata kai creating token. So ga kuma telegram bot, yanzu bari mu shiga kan wannan create token ɗin. Bari ku ga mu danna kan create token ɗin nan. Yau ga shi ya kamo, ga danna kan create token ɗin nan zai kawo mana an ce create token. Ga shi in kai za ka kawo create token akan wani network za ka zaɓi blockchain. Haka yanda yana kan Solana chain, gashi yana kan Solana. Za ka yi connect wallet ɗinka, sai ka ci gaba da yin abin da ya kamata a gaba. Sai ka ƙara zuwa, sai ka dawo, bari mu muku bayani akan telegram wani bak. Ba ga ya dawo da ni ba. Yawwa, mun yi baya, sai buƙatar na wannan dot ɗin guda uku daga ɓangaren sama. Gashi ya mu danna shi ya sace. Yawwa, ya kawo mu. Yanzu abin da za mu nuna muku na gaba shi ne telegram airdrop bot da ake ƙirƙira akan telegram. Da za ka ga an kawo airdrop akan telegram, an ce ka yi ko mining akan telegram. To wannan shi ne yadda za ka yi kai ma naka kai creating ɗin nan shi. In buga shi za mu danna kan telegram bot ɗin. Misali gashi nan na danna, gashi nan wannan telegram bot ɗin nan za mu danna. Yawwa, yanzu gashi nan an ce create telegram bot. Gashi nan ka gan inda aka rubuta create telegram bot. Wannan kuma aka ce telegram airdrop bot list.
wannan list din airdrop bot din da aka yi ne za ka ga irin su kai ma sai ka zo kuma kai creating naka za ka yi creating airdrop naka na kanka wanda mutane za su je su ringa yin mining ku kai ma kana samun wani commission sai kuma me sai abu na gaba wannan ba sai mun yi bayanin shi ba wannan ping log din security ne zaka iya sa wannan dinka ba sai mun yi bayanin sa ba sai me sai airdrop shi kuma wannan airdrop din na karshe da zamu yi bayanin sa shi wannan airdrop din da zamu yi bayanin sa shi menene shi in yadda zaka samu airdrop ne na yadda zaka samu airdrop ka ba mutane ka rinka samun commission zaka je kai ka fara kawo airdrop din zaka zo ka yada mutane su rinka register ta kasar ka ka zama influencer yanda me zaka rinka samun commission sosai da sosai wannan shi ne yadda zaka samu airdrop kuma dan kai airdrop din zaka danna kai airdrop din gashi yauwa gashi akwai bambanci yauwa mana kawo yanzu ba gashi wannan zaka creating airdrop naka wannan da na yi bayani na telegram airdrop na kan telegram da ake mining shi ne da ake creating din shi wannan kuma na biyun create airdrop ne irin wanda za a turo ma airdrop wanda za a yi akan blockchain ga kuma airdrop list na airdrop irin wanda zaka iya zuwa ka samu da kanka misali bari mu danna airdrop list din nan wannan airdrop list din gashi na karshe ne wannan gashi wannan airdrop list din bari mu danna kanshi yana loading yauwa gashi na yana loading abu na farko da zaka fahimta a nan shi ne a nan nan gashi dai mun jigo wajen airdrop nan kuma airdrop launch airdrop din da aka yi wannan kuma participant in all time wanda suke shiga airdrop din suka yi participating wannan kuma created by you airdrop din da kai creating naka na kanka wannan fa airdrop naka my airdrop so abinda zaka yi shi sai kai scrolling kasa gasu irin wanda wasu suka kirkira to ko kai ka zo kai creating airdrop inda ka ce created by you din nan kai zo kai creating airdrop anan zaka zo gani gasu nan wannan teddy bear ga wannan arab solar defin project wannan crypto trading wannan max token airdrop ga wannan nicho da menene ga wannan stay with us in the new the airdrop ne nan mutane suka kirkiri nasu na kansu da kansu amma me kai ma kana so kai creating naka zaka je wajen nan da aka sake create airdrop zaka zo kai creating yanzu ba gashi ba misali wannan airdrop din wani ne ya kirkire shi gashi wannan airdrop din teddy bear din wani ne ya kirkire shi amma me ya kirkire to gaba ɗaya token din da ya kirkira gashi nan total token din da aka kirkira ya kirkira guda dubu nawa guda miliyan goma ya kirkira da dubu 720 amma wanda suka yi participation mutum nawa ne mutum hudu gashi in zaka yi zaka zo ka danna start in din da a ce ma biyu ga sunan token din da ya kirkira airdrop din nan ma me nan ma na saman nan ma to gashi wannan 45 trump coin airdrop din nan gashi nan participant mutum nawa ne suka yi duka gashi nan din nan haka yake idan zaka canja chain ma nan ka ga na BNB smart chain ne kana so ka canja zaka zo ka danna wannan wajen zaka canja network din na wani airdrop kake so nan wajen gashi nan inda ka sa kaga wannan inda ka sa nan BNB smart chain ga wani waje nan da aka alamar kibiya ta kalla kasa nan zaka danna idan ka danna wajen zaka kawo ma
aka canza network yanzu ba gashi ba idan airdrop din na kan ethereum kake so ethereum blockchain zaka zo ka danna ethereum blockchain kana danna ethereum blockchain to duk wani airdrop da za a mi watsu ma na kan ethereum blockchain ne in ethereum ne in polygon ne in avalanche an gasinan duk wanda ka zaba to na network din bari misali mu gode canza mu maida shi kan ethereum mainnet gashi anna ethereum mainnet ashi ethereum mainnet kana danna wannan wannan zai kai ma dukun nan kaga sorry yau gashi nan wannan ethereum din yauwa to gashi nan na maida inda za ku kula za ku wajen na ya koma ethereum mainnet da ibnb ne kula gashi na wajen na ya koma ethereum mainnet either bnb smart chain ne to ka kula gashi logon na ya canza wannan logo ya koma na ethereum mainnet da a nan wajen bnb za ka ranka gani bari kuma in koma gure canza ka gani nan yanzu ba gashi ba nan wajen ya koma ethereum logo din ethereum ga sunan coin din eliminating yanzu da a ce akan bnb yake to logon bnb za ka gani in ka koma ka canza abinda za ka gani kenan to yanzu misali za ka ga yadda ake samun participating yanzu kamar wannan coin din da aka girgira gashi nan mai suna illuminating airdrop ga sunan token din nan illuminating ga total wanda aka create nan ga kuma participating mutanen da suka yi participating an samu participating da akan da yake ethereum ne gashi gasinan to kai ma haka idan kana son kai creating irin airdrop din nan naka na kanka abinda zaka yi shine in ka zo ka danna wannan bayan mun yi back kai back I'm sorry yeah certain okay bayan mu danna yauwa idan zaka create na kai ma kamar wancan abinda zaka yi gashi create airdrop gashi create airdrop I'm sorry yauwa zaka zo ka danna nan da aka sa create airdrop sorry gashi nan inda aka sa create airdrop kana danna zai kawo ma za ka yi creating airdrop naka na kanka da kanka nan kuma shine inda za ka ga leaderboard nan inda za ka ga leaderboard gashi nan inda za ka ga leaderboard nan wajen da aka sa leaderboard din nan kana danna kanshi wannan wajen za ka ga leaderboard wanda suka fi yawa da suka fi kowanne yayi irin popular I'm sorry yo wannan coins din su ne suka fi kowanne in gan su nan shi tun daga kan na ɗaya shi na project din in gan su nan a ƙara komawa baya yo ga kuma yadda zaka cikin nan wajen da aka sa KYC and audit na gashi sorry KYC and audit din nan wajen KYC and audit din nan in ka danna shi nan ne zaka cikin verify ma'ana za ka yi duba irin security na token shi ne wannan jefa kan zai wata wannan channel naka karin namu na alamar subscribe sannan karin namu na alamar garalawa idan kana tambaya za ka yi mana a comment section ko